Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wani Kirista ya zagi annabin Allah, sai dai kuma bayan wannan zagi da ya yi, hankalin musulmi ya tashi matuƙa, wanda a yanzu haka lalle musulmai sun sa cigiyarsa, wanda kuma lalle wani babban malamin addini wanda ake kira da Sheikh Sani Isa Kano ya ɗauki alkawarin duk wanda ya yanke kan wannan Kirista ya kawo shi lalle zai ba shi miliyan 1, sannan kuma ya ce idan ma kana da buƙatar ƙari ne to lalle zai iya ƙara ma akan wannan kuɗi miliyan 1, sannan kuma ya ce in kaga ba za ka iya kashe shi ba to ka yi bayani inda za a kama shi, inda ya ce lalle zai sa a kamo shi, sannan in har an je an same shi an kama shi to inda ya ce shi ma ya ɗauki alkawari za a baka kimanin kuɗin da ya kai 300,000. Abinda zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga su musulmai ƙoƙarin da suke su tabbatar da cewar an zauna lafiya, ba a samu matsala ba tsakaninsu da Kiristoci ko kuma waɗanda ma ba su da addini. To amma abinda zai baka haushi sai ka samu su Kiristoci ko da wani lokaci suna zagin annabawan Allah domin kawai su tsokani rigima da musulmi, wanda kuma su sun san kansu ne cewar duk wani mutum da za su zaga a cikin mutanenmu in dai malaman addini ne banda annabawan Allah kuma banda sahabbai to lalle musulmai za su ɗaga musu kafa, za su kare su. Amma matakar suka zagi annabin Allah to sun san wannan ka'ida ce ta musulmai, duk wanda tsautsayi fa yasa ya shiga hannu to lalle fa musulmai za su kashe shi takenke, tunda ba tsoron shi ake yi ba. Idan ba ku manta ba, irin wannan izgili akan annabawan Allah akwai wata wadda ake kira da Dumora a shekarun baya ta fito ta haka a jihar Sokoto, wanda kuma wannan abu da ta yi a ƙarshe sa musulmai suka fusata, wanda takenke aka ɗauki doka da hannu baccin an kashe ta, sannan kuma aka ƙona wannan gawa. Duk da a wannan lokaci lallai sarkin musulmi ya iya bakin yinsa domin ya tabbatar da cewar matasa ba su dinga ɗaukar doka da hannu ba, to amma kuma abin ya ci tira, tunda lalle a wannan lokaci an kira 'yan sanda su domin su ceci wannan yarinya kafin a kai ga cewar an kashe ta, to amma sai zama to hakan bai yi ba, an fi ƙarfin jami'an tsaro a wannan lokaci sai da aka riga aka kashe ta. Sannan kuma daga baya ne aka dinga bin jama'an mu ana kamawa da wanda suka yi laifi da wanda ma ba su yi laifi ba, domin dai ana canin a wannan lokaci za a je a gudanar da bincike. Sai dai ko da wani lokaci abin da ya fi kamata shine mafi sauki lallai su wayannan Kiristoci su daina fitowa suna yin batanci ga annabin Allah, in kuma ba su daina yi ba suna ganin a gurinsu haka ne mafita, to lallai fa su sani cewar duk lokacin fa da aka kama mutum to fa gafa irin abin da zai biyo mishi baya. Idan kuma ne ya ji kaga gangar jiki ta tsira, domin mutanenmu yanzu suna da taurin kai. Duk wanda kaga zai fito a matsayin shi na Kirista ko kuma mammal addini ya fito ya zagi annabin Allah, to dama ku tabbatar wannan mutumin ƙarshen shi ne ya zo, dan na tabbatar duk da ya shiga hannun musulmai to lalle sai dai wani ba shi ba, domin ba za su bar shi ba, kuma shi ne ya ja kansa duk abin da ya zo ya same shi. Amma kamar yadda ake cewa hanyar lafiya a bita ta shekara, tunda kai ka san baka san a zagi addinin ka to bai kamata ka fito ka zagi addinin wani ba. Mu dai musulmai kowa san cewar annabi Isa muna girmama sa, kuma mu kanmu yanzu daga cikin mu musulmai ko da kuskure ka zagi annabi Isa to lalle musulmai yan uwanmu za su kama ka su kashe ka. To kaga kuwa ko da wasa mu ba za mu taɓa yadda mu zagi addinin ku ba, domin mun san mutuncin addinin mu, to shi yasa ba za mu zagi naku ba, domin in muka zagi naku kuma za ku zagi namu. To saboda haka mukan kiyayewa ba mu zagi, kuma muna son a samu zaman lafiya ko da wani lokaci. Abin da zai baka haushi shine yanzu irin wannan zagin annabawan Allah da waɗannan mutane suke yi. Ni na tarar da a ce musulmai a ce su ma suna biye musu suna irin wannan, to da yanzu ba a san irin halin da za mu shiga a ƙasar nan tamu ba na faɗace-faɗacen ƙabilanci, wannan kuna gani a haka ma su suke kama mu su mana rashin mutunci da yadda suka ga dama. Amma muna yin haƙuri, ba mu taɓa ganin musulmai sun ɗauki doka da hannu ba, akan yi haƙuri abu doka. Domin yana shi kanshi yanzu wannan wanda ya fito ya zagi annabin Allah, idan da a ce kamar yadda musulmai suka fito suka kokwanta a kafafen sada zumunta masu kai kara gurin 'yan sanda za su je su kai, da za a ce yau wannan bawan Allah za a kama shi a hukunta shi a yadda dokar ƙasa ta tarada, to ni na tabbatar babu wani musulmi da in an zagi annabin Allah zai ka ɗaukar doka da hannu. Lalle zai bi doka, da an yi wannan zagi in yana da shaida zai je gabatar a gaban hukuma a kama wanda ya wannan abu a hukunta shi. To amma matsalar abin da ke faruwa shine
wani lokaci ga mutum ya zagin nan ga shaida ga komai amma kuma sai aka yi wajen mahukunta a ƙarshe sai a ta muku yawo da hankali. To shi sa kake gani da dama wasu abubuwan yanzu in sun faru ake ɗaukar doka da hannu wanda kuma ba tare da jin tsoro ba ko wani ɗaɗɗara. Kuma mafi yawanci za ka ga yanzu duk wani abu da aka ce yanzu za a haɗa kai a yi shi ko mai kyau ne ko mara kyau ne to za ka ga a farkon wannan abin ana samun nasara, sai dai mafi yawanci shi ƙarshen abin ne baya yin kyau. Domin kowane 'yan bindigan da kuke gani ko da wani lokaci suna zuwa suna kama mutane suna kashewa, ai ba wai sun fi ƙarfin mutane ne ba. Abin da ya kamata ku gane shine a'a sun haɗa kansu guri guda ne, shi yasa suke zuwa kaga kamar su fi ƙarfin mutane suna kama suna kashewa. Amma daga lokacin da aka ce yau kansu ya rabu, duk wanda zai tafi wannan ta'addancin ko zai je garkuwa da wani zai ware kanshi shi kaɗai ne ya ce bari ya je garkuwa da mutane. Idan ya je shi kaɗai ɗin nan ni na tabbatar za a kashe shi kuma in ya tafi ba zai dawo ba. To amma mu ma yanzu talaka abin da ya kamata shine ko da lokaci kamar yadda muke fitowa muna gaya muku shine to lalle kanmu ya haɗu guri guda, kamar yadda 'yan ta'adda suke iya haɗa kansu su je su tinkari wani lokaci sojojinmu ko 'yan sandanmu ko 'yan sa kai ɗinmu ko kuma talakawa mu su kama su kashe su. To haka mu ma ya kamata duk lokacin da muka an ce wa'annan mutane sun kawo hari to mu ma mu tashi tsaye kuma mu haɗa kanmu guri guda domin mu je mu tinkare su. Amma matukar kanmu zai ci gaba da rabuwa idan mutanen nan sun kawo hari sai mu ce a'a suna da bindigogi don haka kowa sai samu guri ya ɓoye, to lalle ba za mu taɓa samun nasara ba. Kuma a haka in mun kai miliyan a ƙasar nan tamu Najeriya ɗaya bayan ɗaya sai sun ƙarar da mu, in sun gama ƙarar da na ƙauye to za su dawo na cikin gari su ma ƙarar da su. Amma idan mun haɗa kanmu idan sun zo su 300 mu kuma mu fita mu 300 a cikin mu ka ƙaddara su kashe mutum 100 mu kuma mu kashe 10 gobe su dawo a yi haka in Allah ya soya da za a waye gari su da kansu sai shawarar cewar su zai kawo mana harare. To amma yanzu abin da zai baka haushi shine duk lokacin da waɗannan mutane suka kawo hari sai ka ga da wanda yake da bindiga hannunsa a cikin jami'an tsaro da kuma talakawa da ba su da bindiga za ka ga kokarin da kowa yake yi ya gudu ya bar wannan guri kada ya rasa rayuwarsa. Kuma duk irin wannan tsoro da ake musu bai sa an fasa rasa rayuwa ba, domin shi azzalimi kamar yadda kuka sani ko da lokaci shi ba a yi masa biyayya. A ka'ida ta azzalimi in ya zo kashe ka kai ma ka nuna cewa dama ka tashi mutuwan, in ya kama ka da kuka kama shi da kuka ku ci gaba da yi, shi rigima samun sa'a ne. Babu inda aka ce a doka cewa dole idan mutum yana da bindiga za ku yi faɗa shine zai samu nasara, babu wannan gurin. To don haka kuwa in mutum ya kawo maka hari ka tashi ke kokari kamar yadda dokar ƙasa ta baka dama ka kare kanka iya abin da kaga za ka iya, domin idan kai kuskura dan ta'adda ya shigo gidanka ya kashe ka saboda ka tana tunanin cewar yanzu in karama jami'an tsaro za su kama ka, to lallai kuwa haka za a dinga mu ɗaya bayan ɗaya kuma sai mun kare. Amma ko duk wanda ya san cewa in ya shiga gidanka zai ma ta'addanci zaka tashi ka kare kanka, to shi da kansa ma ko da wasa ma ba zai fara shigowa inda kake ba ban tana kawo maka hari. Tunda in ba Najeriya ƙasar nan tamu ba ina ne ake irin wannan renin hankalin mutum ya zo ya kashe ubanka ya sace uwarka da ƴaƴanka ya kai daji ya ce ka ɗauki miliyan 10 kuma ka ɗauki wannan miliyan 10 ka kai har kana cewa yayi haƙuri ma yana zagin ka. Ai kaga sai Najeriya ne ake irin wannan abu. Amma in ba haka ba ta za a yi mu haka yiwu wanda yanzu a shekarun da suka wuce 20 baya idan ka ce mana yanzu nan gaba za a samu zamanin da za a zo haka wallahi duk ba za mu yarda cewa hakan zai taɓa yiwuwa ba. To amma yanzu gashi ya zo ƙuru-ƙuru mutane suna gani ana yin haka kuma akwai hukuma ba wai babu hukuma ba, amma dai hakan yana faruwa kuma kowa ya san hakan yana faruwa bakin gwargwado. Abin da zai baka haushi shine duk kuma wanda zai fito yanzu ya zo ya faɗi gaskiya cewa lalle ga irin matsalolin da suke faruwa a arewacin Najeriya, zaka ga duk inda kake take yanke an yi tracking ɗinka an kamo ka, gashi abin da kake faɗa ba gaskiya ne ba ƙarya ne ba. Kuma gashi dokan ƙasan fa ta ba da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, ba a ce dai ka fito ka zagi wani ba, ba a ce ka fito ka ci mutuncin wani ba, to amma kuma wani lokaci ka fito ma ka faɗi albarkacin bakinka shi ma sai ya zama matsala. Wanda kuma za ga yanzu har maƙotan mu ƙasar Nijar inda ake tunanin an yi juyin mulki to su ma duk da haka ana fito a faɗi albarkacin baki, wanda kuma soja kaga shi ba zaɓa sa aka yi ba, shi ne ya zaɓi kansa da kansa kuma sai radda ya ga dama dan kansa ya sauka a mulki, domin ba kai ne ka ɗaura shi ba, ikon Allah ne ya ɗaura shi kuma ikon Allah ne zai sauke shi. To ko can za ka ga jama'a da dama in an samu matsala irin haka sukan fito su faɗi albarkacin bakinsu. Amma a yau ƙasar nan ta Najeriya akwai da dama wasu sanadiyyar faɗa albarkacin bakinsu yanzu an neme su kwata-kwata an rasa, an kama su an kashe, wanda kuma kullum abin da muke gaya mutane
shine ba fa zaman duniya ne kadai muka zo ba, duk wanda ka ganshi yanzu yana rayuwa shekaru 100 da suka wuce baya babu shi, kuma ba a taba tunanin za a same shi ba. To dan haka kuma yanzu in ma ba a wani bai kama ka ya kashe ka ba, shekaru 100 gaba masu zuwa za a wayi gari kai ma babu kai, an mutu an manta da kai kwata-kwata, sai dai abin da ya rage in kana da 'ya'ya da jikoki sai dai a samu irin wannan, amma kai kwata-kwata babu kai babu lissafin ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar duk musulmin da zai ga wannan bidiyon ya kiyaye shiyarin domin a kama wannan dakikin wannan faston a kashe sa domin ya bar wannan duniya. Wallahi tallahi na tabbata imanin sai na rawa, domin musulmi na kwarai ba zai ga wannan bidiyon ya shiyarin nasa ba, amma na tabbata ku ji abin da wannan faston yace tukunna kan mu yi magana kai. Matan da suke kyauye wanda sun ba ma kai su ga annabi, wai sai da Allah, sai annabi ya ce Allah ya bayyana mata banda matansa da ya aura, Allah ya bayyana mata da wai da cewa wayannan matan da ta ga suna kewaye Muhammadu na zina yana lalaci da su, wai Allah ne ya bashi su. To tambiya na, wannan Allah nan ba Allah karuwanci ba kenan? Ga kai da mata kusan 11 da Allah ya baka, sai ga wasu kuma yan mata su zo su kewaye ka kana zina da su. Aisha ta ce wai tana raina su, tana kallon su ba su da amfani. Wai sai Allah ya ce Muhammadu ya ce ai Allah ya ba shi sako, ya ce matan nan da sun kewaye shi shine. Duk wanda ya ga wannan bidiyon dan Allah mun share wannan bidiyon domin in ƙara turawa wa wannan jahilin jama'a. Sai na bidiyo akan wannan bidiyo ya fi 1000. Yanda na sa mamman a gaba har Pastor Daniel ya ga cewa ya kamata ya dakata, in ba haka ba za ka kashe sa. Kuma duk da haka har yau mun ga Pastor Mamman wallahi tallahi sai mun ɗora rayuwarsa. Yanda ya ci mutuncin Allah da manzansa, amma wannan wallahi ya sa gaba kenan. Dan saboda jiya na fara ganin bidiyoyinsa wanda yake cin mutuncin Allah da manzansa, wanda kana shiga profile nasa babu abin da yake ba, wallahi sauran bidiyoyin ya fi wannan muni. Biya ko bidiyon da ya wallahi duk musulmin da ya gani wallahi sai zubar da hawaye. Muna yaɗa bidiyon ne ba don komai saboda a kama wannan ban Allah a musa hukunci, wanda ya ci mutuncin Allah ya ci mutuncin manzon Allah. Ka gaya mu a wani addini ne wanda zaka je kai amfani da mutum da ba matarka ba ya halarta? A wani addini aka halarta cin alade? A wani addini aka halarta cin kare in ka ci kare halak ne? A wani addini ne wanda zaka je kai karuwanci halak ne banda addinin Christianity? A Kiristanci ne kare yake wannan abun. Kana ganin yayan musulmai na san cewa akwai siffa, akwai kamala, akwai natsuwa saboda addini ya riga ratsa su. Kuna yayan ku suna yawo tsirara, kuna yawo batsa, babu hijabi, ba kaya bai dace ba, kuna yawo da shi wai har aka fito kace kai za ka kalubalanci addinin musulunci. Ai idan har aka zo duniya baka addinin musulunci tabbas kai babban asara. Shine asaran da ka tabai a duk duniya ma, a ce ka zo duniya baka addinin musulunci, wannan shine asaran da ka tabai a duniya ma kenan. A ce baka addinin musulunci ba, wannan shine asaran da ka tabai a duniya ma kenan. Amma da ke kai da ƙiƙi zindiki baka sai kaje gaba, wai sai ka fito kana kalubalantar addinin musulunci domin me? Domin kana ganin cewa wai zaka ga mana gaskiya. Wani gaskiya ne wanda kai ka sani mu ba mu san da shi ba? Ga muna inda mu kawai aka muna inda shi Yesu Almasihu Annabi Isa yace shi Allah ne abota masa, wannan hujjan kare nake ne ba zan koma addinin Kristiyanci. Babu shi cikin Bible, na rantsa da girman Allah da ya lice ni idan aka kawo inda Yesu Almasihu Annabi zace shi Allah ne, a ce Allahnka ya kasa ga maka ni Allah ne? Ko wanda ya littafi zai ce ni na rubuta wannan littafin, ni ne marubucin wannan littafin, dole sai ya gani. Ya za a yi mutum ya buka littafi bai sa sunansa ba? Dan saboda haka wannan ƙarya ce. Duk wanda ya natsuwa wai akan cewa wai Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, to tabbas wannan shine jahili da ƙiƙi na farko. Duk wanda zai je pastor, kai yanzu misali ka je coci, kana zuwa coci sai ka lana kide ana rawa, kai yanzu a tunaninka kana dan adam, a ce a halice ka daga tabo ka zama mutum, a sa ma rai ka zo tun kana ciki ka zo duniya, wannan ni'ima da Allah yayi har kana tun kana mani ka zama mutum ka zo duniya ka cigaba da rayuwa har kai ma ka yawo ka aibu, a ce wannan ni'iman da Allah ya baka shi har ka ce wai shikenan ka je coci ka da rawa, wannan shine bauta Allah? Ka zama dan nanaye, ka zama dan bani mu kashe dan nanaye, ana runguman juna coci ana shan giya, wannan shine addini? Kai yanzu a matsayin kana mai hankali a ce wai ka je coci kana kade kana rawa, ka zo ka kalle yanda ake addini. Inda idan aka je
ana karanta ayan Allah, a karanta alkur'ani, a sai a yi sallah, a natsu ayo Allah sallah, ayi wa annabi salati. A roƙi Allah, a biya Allah bukata. Wannan shine addini. A bauta Allah, a yi sallah, a yi addu'a. A roƙi Allah, a roƙi manzon Allah, a roƙi Allah bukata. Allah ya biya bukata. Wannan shine addini, ba wai addini ka je ana kaɗe ana buga ganga kana rawa kana ai saman luraye. Wai wannan shine addini. Zaki je coci babu hijabi, jiki duk a buɗe? Wannan shine addini? Ni abin da ke mamaki shine wannan shine addini. A kai kana pastor, ka tsaya ka ji kai tunani. Idan ka je ka bambanta addinin musulunci da addinin kristanci, ka tsaya kai tunani, za ka gane cewa addinin musulunci addini. Allah ya samu dace. Don Allah, don annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai.